أعوذ بالله من الشيطان الرجيم inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a yan uwa musulmi, dan Allah dan annabi wanda ya ga wanga bidiyo dan Allah dan annabi jama'a a tura ma yan uwa kudi ne ga sanan yanzu ga yadda harkar Libya take, harkar Bani Walid in an kama mutum guda a ce 1012 mutum uku 1036 harkokin nan kawai sai a hankali da Allah yan uwa musulmi a taya musulmi addu'a. Wannan al'amuran yanzu Libya garkuwa ake da jama'a, a ce kudi ake so ga sanan dai kudi ne ga sanan 1022 kudin ma ba su yi da haduwa ba. Muna bar addu'a dan Allah yan uwa musulmi, duk wanda ya san kalmomi na addu'a na roƙon ubangiji Allah dan Allah ya taya mu addu'a awan ga bayan Allah su hito lafiya, kuma wannan al'amari ubangiji Allah ya kawo saukin shi. Kudi dai ne ga sanan a misali dai kudin suna da yawa saboda al'amuran ga su kun gansu mutane ne in aka saka mutane babu wani sauki sai a hankali sai a bada kwana uku, kuma alhali kudin ga su ba wasu kudi bace akwai ga mutane. Al'amuran rayuwar budan Libya ta kasance ta shiga matsawacin hali, sai dai abinda Allah ya kawo. Allah dai shi taimaka mu, Allah shi ruwa mu asiri. A yi ta mu addu'a dan Allah wannan al'amari jama'a. Kuma wanda ke dan uwa yana gida Libi yana Niger, dan Allah dan annabi mutum ya tsaye da dan uwan shi gida kai ya hito, ya tsaya dan Allah Niger ya sana'a. Kuma dan Allah wanda ke dan uwa nan zahita daga Libya ta gida Niger, Allah ma'aikiyin akwai jirgi ya bi jirgi mai kaya dan Allah dan annabi ya sai da kayan shi, kuma wanda bai sayi ba dan Allah dan annabi kai ya sai, yayi watsi da su dan darajar Qur'ani. Mutum ya bi jirgi in yana 2000 ko 1200 kwan maka bi jirgi wallahi ya yi sauki. Ya yi sauki mutum dan uwan shi bi jirgi ya yi sauki. Sai in ce muku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kama mu, Allah ka mu tsari da azzalimai. Ubangiji Allah ka kare mu da shirin mashiranta. Ubangiji Allah ka kama da azzalimi. Ubangiji Allah ka kare mu su dan darajar Qur'ani. Allah ka yadda su lafiya.